Ƙasashen duniya sun yi tafafatuka da kashe makudan kuɗaɗe wajen taimakawa gwamnatoci a Najeriya a haujin inganta dokokin kare 'yancin ƙananan yara waɗanda so da yawa suke fuskantar nau'o'i na cin zarafi daban-daban. Sai dai har yanzu ana samun mutane da ke kau da kai daga dokokin da aka samar na kare 'yancin ƙananan yara, suna cin zarafin yara musamman 'yan mata ta hanyar yi musu fyaɗe, kamar wanda ya faru a makon jiya a garin Yawuri na jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Jami'in gudanarwa na hukumar kare haƙƙin bil'adama a jihar ta Kebbi, Barista Hamza Wala, ya ce matasa ne biyu ake tuhuma da yawa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe, kuma yanzu haka suna hannun hukumar tsaron 'yan ƙasa ta Civil Defense, ana ci gaba da bincike. Wani shiga ta 3 da wata 4 ne, kuma abin daga sunan za makaranta boko ne, suna da makaranta nan gaban gidansu. Yaran da suka yi wannan abu makwabtansu ne, ta dawo makaranta babanta shi dai bai so da an kai ba. Haka da ya ga wani yaro karami ya kawo mai kayanta, ya ce ina take, suka ce ba su gane ta ba, amma dai sun kayanta waje da kularta da uniform ɗinta gaba da hijabinta. To bayan haka sai shi baban ya fito waje ki tambaya, sai wani wanda a nan waje yana waskare ya ce ya kamata shi gidan ka, to gidan kuma nan gidan banza. To haka nan sai aika yaro binciko cikin gidan shi, ko da aka tura ita dai ya riga ya bata yare gaskiya. Aka je nan sex center nan Kalgo, aka tabbata lalle wannan abin ya faru, sai in bata yare abin da annan kenan yaran su nan da hannu, wannan saboda da ɗan shekara 20 ne ko 22, kuma sun faɗa cewa lalle wannan abin sun yi. Na maganta da mahaifin yarinyar duk da yake baya son magana akan lamarin saboda bacin rai da damuwa da yake ciki. Abin da ke damuwa na ina ji da jinyar ta ne yanzu. Fatan dai jikin da sauki. Jikin da sauki, jiya ne mata ce cikin tana ciwo. Sai kamar irin dan yawan dukawa bayan gari haka da bawali, to shine wanda muka fi gani dama wanda ya fi daga mana hankali. To amma yanzu na ga da safen nan kamar abun yana dan yin sauki, duk da yake da yi shiga na gidan bai wuce biyu saboda ban jin daɗin zama cikin gidan. Hukumar tsaron 'yan ƙasa ta Civil Defense ta bakin kakakinta Akim Adeyemi ya ce lalle akwai magana mai kama da hakan da take bincike a kai, sai dai ta ce ba za ta ce komai ba akan batun sai an kammala bincike. Truly there's a case before us and I think they are looking into it. As soon as they are done with the investigation and they let me have it, I can make it available to whoever that's interested in it. So but it happened. I think so. Ko bayan wannan yanzu haka akwai wani matashi dan shekara 21 da ake tuhuma da yawa yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a garin Kalgo duk a jihar ta Kebbi, wanda 'yan sanda ke bincike a kai. Bisa ga la'akari da cewa jihar Kebbi na daga cikin jihohin da suka sanya hannu ga dokokin kare 'yancin ƙananan yara, idan bincike ya tabbatar da laifin waɗanda ake tuhuma da yin fyaɗe, akwai yiwuwar su ƙare sauran shekarun rayuwarsu a gidan kaso, muddin dai aka yi aiki da sabuwar dokar da hukumta masu aikata fyaɗe a jihar ta Kebbi. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.